danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin basarakiya. APC jam'iyyar mu kenan mafitar mu guda ɗaya tilo Masa'udu dan ya biya allo Masa'ud dan Musa gwamnan mu Sakkwatawa muna maraba Sakkwatawa muna kiranka zan kayo maganin macuta Masa'ud in ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta APC jam'iyyar mu kenan. Hai na gode kai to ku ba ni kidan Allah wadare mulkin da aka yi aka cuce mu Sakkwatawa muna ta yin addu'a Allah a gare ka muke roƙo ka kawar mana wanda ya cuce mu yaran da ka ba mu sauyi mun kama gaba da rasulullah manzon ka Muhammad gagan mu Sakkwatawa muna ta yin addu'a Allah dan girman dakin kaka ba na garin maka cece mu yaran da ka ba mu sauyi Allah dan girman sunanka dari ba ɗaya ka dobe Sakkwatawa muna ta yin addu'a domin na da surar yasin da tabaraka rabbu ka kwace mu yaran da ka ba mu sauyi dan ayoyin da suke bugara a gaba ɗaya har na cikin kai Sakkwatawa muna ta yin addu'a dan annabi wanda ka aiko shi ya faɗa ba ka san me zabi yaran da ka ba mu sauyi dan ayoyin da suka yi maganar dukan rahamar ka da ma kaufi Sakkwatawa muna ta yin addu'a dan mala'ikun da suka yi sujada a gare ka da sun wuce lissafiya yaran da ka ba mu sauyi Allah domin ranar hijira da annabi ya fita amma ka Sakkwatawa muna ta yin addu'a Allah domin ranar fatahu da aka bude a garin Makka yaran da ka ba mu sauyi Allah dan girman Isra'i da mirajin manzo na haka Sakkwatawa muna ta yin addu'a dan mala'ikun da ka aiko su yawmal uhudu gun manzanka yaran da ka ba mu sauyi Allah roƙon ka muke kullun karba mu da me mana zalunci Sakkwatawa muna ta yin addu'a talakawa suna ta shan wahala a wasu ma sun koma a kafirci yaran da ka ba mu sauyi masu mulkin ba sa adalci sun koma layin zalunci Sakkwatawa muna ta yin addu'a shekara ta biyar in kun duba a gaba ɗaya sai dai shashanci yaran da ka ba mu sauyi in mun ɗauko mai san jama'a a su ne za su yi mana makirci Sakkwatawa muna ta yin addu'a yau sakku ta hanya ta ɓaci magana ta ruwa nan ma babu yaran da ka ba mu sauyi bangaren ilimi duka ya ɓaci maganar gyara sai da ya kai ku Sakkwatawa muna ta yin addu'a sannan sai sata kuɗi na jihar sun fitar waje kai dan mu yaran da ka ba mu sauyi fannin ilimi ya lalace a wajen noma ma an fi Sakkwatawa muna ta yin addu'a sannan mu ne ba security yan sokoto yawa Allah mu yaran da ka ba mu sauyi kuma yan kidnapping sun yawa ana ta kashe al'ummar mu Sakkwatawa muna ta yin addu'a ya Allah kai dan Musa baya san cutar al'umma yaran da ka ba mu sauyi in ya zama gwamna a Sokoto daraja ta garin ta akan kama Sakkwatawa muna ta yin addu'a a kiransa muke roƙonsa muke ya fito mana gwamna mun kama yaran da ka ba mu sauyi in Masaudi ya zama mana gwamna a Sokoto za mu ga alkhairi ai Sokotawa muna kiranka so ka yi maganin macuta a Masaudi in ka zama gwamna a Sokoto ba ka yin mugunta APC jam'iyyar mu kenan Sakkwatawa muna kiranka zo ka yi maganin matuta Masa'udu in ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta APC jam'iyyar mu kenan Sakkwatawa muna kiranka so ka yi maganin macuta Masa'udu in ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta APC jam'iyyar mu kenan Dabaru sunan Ubangiji mai isa da raya yana kashewa. Sakkwatawa muna kiranka Kai ɗai ne kake da ikon kai kyauta ko kai hana. so ka yi maganin macuta Roko na rabba na buwayi baiwa gona kayo da dawa. Sakkwatawa muna kiranka Dandar da haɗin amina manzo na wanda ba iri ne. Sakkwatawa muna kiranka zo ka yi maganin matuta Masa'udu in ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta APC jam'iyyar mu kenan Tsira Allah gami da yarda gun manzo ni ba zan kiso ba. Sakkwatawa muna kiranka Manzon Allah majingina ta har wani can wanda ban sani ba. so ka yi maganin macuta Sa'a zaye ka
ka sa sahabbai har da sharifai ba zan ce ba. Sakkwatawa muna kiran ka. Rabu ka sa har da uluma'u har ma ni ɗaukakar muke nan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yo maganin matuta. Masu wani ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar muke nan. Al'umma sallama nake yi Sakkwata na zo mu ɗan yi zance. Sakkwatawa muna kiran ka. Dole biyo taimakon jihar mu sai ta zamanto a bar kwatance. So ka yi maganin macuta. Dole mu ɗauko mutum na gaske mai kishi kar da dai kumance. Sakkwatawa muna kiran ka. Ya zama gwamna ya zo da gyara kan haka kullum nake kira na. Sakkwatawa muna kiran ka. Masu wani ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar muke nan. Sakkwata yanzu muna a baya wajen gyara ilimi kudu ba. Sakkwatawa muna kiran ka. Duk makarantun mu babu gyara yara suna kokawa da babba. So ka yi maganin macuta. Sannan an bata kasuwanci manya yara suna ta gaba. Sakkwatawa muna kiran ka. Ya Allah babu wanda ke san al'umma ginshikin muke nan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yo maganin matuta. Masu wani ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar muke nan. Mugan karfe kana da karfi kai suna da aka bai kushe ba. Sakkwatawa muna kiran ka. In dai kai dogaro ga Allah dan Musa ai baka rasa ba. So ka yi maganin macuta. Kai masa'ud na mu jarumi ne in ka zo kai baka guje ba. Sakkwatawa muna kiran ka. Gwamna mun yarda mun amince sai ka yi ai muna kiran nan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yo maganin matuta. Masu wani ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar muke nan. Ka duba ko tallafin manoman an daina yanzu ba a yin shi. Sakkwatawa muna kiran ka. Batan tsaro sai a media ne za ka ji shi ma ana ta yin shi. So ka yi maganin macuta. Sannan fanni na kasuwanci an bata ba a tallabar shi. Sakkwatawa muna kiran ka. Yau masauzu kai muke kira ka zama gwamna in kiyar muke nan. Sakkwatawa muna kiran ka. Masu wani ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar muke nan. Me kurji in yayo bulando lallai zafinsa za ya karu. Sakkwatawa muna kiran ka. Yau masauzu kai muke kira ka zama gwamna gun ka za mu taru. So ka yi maganin macuta. Manya da yara na Sakkwatawa kai ne gwamnan mu za mu karu. Sakkwatawa muna kiran ka. Mun maka fata irin na da kai rijan zaki na tafiyan nan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yo maganin matuta. Masu wani ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar muke nan. Kai alkhairi kake rabawa kun kai ba ka yin zuwan shi. Sakkwatawa muna kiran ka. Dan Musa ka zamo gwanin mu ko da akwai wani ma guje shi. So ka yi maganin macuta. APC ce fa jam'iyyar mu wanda yake so muna kiran shi. Sakkwatawa muna kiran ka. APC ce fa jam'iyyar mu al'umma mu muna kiran nan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yo maganin matuta. Masu wani ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar muke nan. Sakkwata rabu ya amince tila a bar ta gurin matashi. Sakkwatawa muna kiran ka. Shi masauyi jarumin mu ne nan dan Musa baya nuna kyashi. So ka yi maganin macuta. Sai ka sanya ka zo ka ɗiba kun san tsari irin na dashi. Sakkwatawa muna kiran ka. Sakkwatawa muna kiran ka zo masaudu ka amsa wannan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yo maganin matuta. Masu wani ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar muke nan. Shi noma dole sai da taki inda an so a yau a karu. Sakkwatawa muna kiran ka. Dume aiki da shawara kuwa inda an yo ta za ya karu. So ka yi maganin macuta. Kin me san ayi gaskiya yau na san layin ka za ya jeru. Sakkwatawa muna kiran ka. Dan Musa din da jarumi ne kai mun gane halin kana nan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yo maganin matuta. Masu wani ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar muke nan. Kai ka saba da taimako ne kullum ka zan uban mutane. Sakkwatawa muna kiran ka. Yara da manya
suna kiran ka kai ka zam ginshikin mutane. Zo ka yi maganin macuta. Al'umma ne suke kiran ka zo kai gwamnan mu ginshiki ne. Sakkwatawa muna kiran ka. Sakkwatawa muna kiran ka zo kai gwamnan mu tarbiya ne. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yi maganin macuta. Masu wani in ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar mu kenan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yi maganin macuta. Amma saurayin ka zama gwamna a Sokoto ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar mu kenan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yi maganin macuta. Masu wani in ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar mu kenan. Sakkwatawa muna kiran ka. Zo ka yi maganin macuta. Masu wani in ka zama gwamna a Sakkwato ba ka yin mugunta. APC jam'iyyar mu kenan. Albashirinku masu bibiyar mu a cikin YouTube channel ɗinmu muna godiya ta musamman hakan ce ta bamu dama muka sake kawo muku sabon shirinmu mai suna bayan fuska. Kaga idan kai zaka iya hakura to ni ba zan iya hakura ba. Dama na san haka za ta faru. Ko mu tankaɗa shi lahira kawai. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi. Tun da na ga lawan yaki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq na san cewa ba kauna ta yake ba. Zargi na wannan yaron yake yi fa. Ni ma zargin ka nake. Bayan fuska. Zan baki 250. Yayi kaɗan. Zan baki 300. 500 za ka biya ni. Wallahi na ɗauka wasu makudan kuɗi ne. Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me. Wannan tunanin naka bashi da kyau. Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko? To me muke da shi? Amma ni a gani na yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne. Ai kaga matsalar ka kenan. Bayan fuska su uku ne abokai ne maza ne 'yan kasuwa ne. Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi bata mare akan wannan daurin da kuka yi min. Ɗaya daga cikinsu adali ne sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa sun so su kabar da tunaninsa saboda gaskiyarsa. Wai me yasa kake raina aikin mu ne? Akan me yasa zan raina aikin ku? Kai baka iya kisa ba ne. Mugu shi ya san makwantar mugu. Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne. Ba zai yi in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba. Bayan fuska. Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba. Wannan ba hujja bace. Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku domin shine fansar abin da kuka aikata. Dan Allah saurara. Kai dama batuli ne. Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki? Zan fada cikin matsala. Ina da hujja. Ta shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru. Ban gane ba. Haka ne amsar. Wallahi ba haka bane. Daga ta bakar munafuka. Yarinya ce. Ba ita bace. Ta ina liket din ya fita? Bayan fuska. Producer Rabiu Zaki. Director Nura Mustapha Wayi. Ka tsaya iya matsayinka. Su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba. Bayan fuska. Wannan shiri zai rika zo muku a tagwayen tashoshin mu guda biyu, Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV. Kuma zai rika zo muku duk ranar Asabar misalin karfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa. Bayan fuska.